Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Tabaraka sarki ya Allah ka amshi batun angon mero kamin fatahi na yan baiti akan mutuwar malam jiro mazaunin Kebbi na Argungun fagen da'awa babban kwaro abinda kayo duka mun shaida ilahu ya yarda kayo moro. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Yana daga cikin hikimar malaman ahli sunna domin suna fayyace nusus, suna fito da nusus fili. Shi yasa da zamanin nan ya zo don su malaman zaure mafi yawa zamanin da sun kai karatu babu sharhi, babu littattafai masu sharhi. Abar fahari Sunna TV tana ta'aziyya gun kowa musulmi har da kiristoci akan rasa malam dan baiwa. Mu dau hakuri jama'ar yankin arewa da ku na kudadawa da Ghana da Nijar har Kamaru fari da baki duka Najero. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu dau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Cikin hidimar da awar sunna a Burkina Faso ya bar baya ya assasa tushen alkhairi kamar wanka da farin kaya. Hakan ya yi ma a ƙasar Benin Kwadebuwa ba su sahun baya. Gaban ma ya musu alkhairi da mai aurensu da magoro. Saboda ka ba za mu yi karatu ba gobe sai a yi haƙuri za mu yi tafiya. Idan Allah ya rubuta dawowarmu, alhamdulillah za mu ci gaba next week. In Allah ya sa karatun ƙarshe ne Malin Suleiman Bawa ya zo ya ci gaba da wannan tafsiri wallahu alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Abin sha'awa a halin malam Abubakari bai san girma a duk matsayinsa abokansa yakan yi makaho har kurma yakan ɗauko ƙaramin yaro abokai ne ku sako nima hakan ya saka dukkan jama'a suke ƙaunar malam jiro. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Ku duba ma a fagen da'awa da kaifi ɗaya ka yin zance kasancewarsa cikin jiburi da su da wasunsu yana dace yakan bi sahun yin adalci dukan rikicinmu ya magance izala in wani laifi mu kai ƙara a wajen jiro. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Kamar gaushi yake gun zafi da an taɓa sunna ba wasa yakan cire dukka makami na yi wukarsa ya je shi ya wawwasa. Idan ko da shi ka kai rigima Sadiku ba za shi ya ɗau fansa. Abubakari mutumin kirki Allah ya ji kan malam jiro. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi. Ku bi ma'aikatanmu mana sama, ku fisgoran ɗan uwanku da kun ka hana ma riƙe addini a duniya, ku bi mu ku karɓo rayuwa ta yi tarji'una ha'in kuntun sadiqin. Kuma yamma ga wannan da rayuwanta ta tashi ku je ku ci gaba da duniyanku in kuna da gaskiya. Muna cewa mutum yayi ku ce mai kai yayi, wani yi kaza ku ce mai a'a, kuna ba masoyanku baƙaƙen shawarwari. Yau gashi ya kwanta dama, ku je ku mai da rayuwa don ku ci gaba da rayuwa. Ni na yi wukarsa ya je shi ya wawwasa. Idan ko da shi ka kai rigima Sadiku ba za shi ya ɗau fansa. Abubakari mutumin kirki Allah ya ji kan malam jiro. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam jiro. Dukan jama'a sun yo shaida akan mutumin kirki jiro. Kafafen sada zumunci kaf da ka shiga sai maganar jiro. Yana wa'azinsa yana kuka hisabi ɗaya ka yin tsoro yana neman afuwar bayi ilahu ka haskaki shi jiro. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat.
wallahi in baka yadda ba yanzu zaka yadda gobe, in baka sani ba yanzu zaka sani. In jahilin Allah ne kai, jahilin shari'a ne yau, baka san addini ba zaka sani gobe. Bari a busa kafo. Dubin jama'a na alhinin rashin masanin dattijon nan, mu ɗau darasin mutuwa dangi Allah ya ji kan malam Giro. Aboki sai kai hankalta abin da kayo shi za a faɗa, idan ka bar abu mai kyawu status za a saka mu naɗa. Da ka mutu sai a ta yin posting, ana jama'a ku ga wannan ɗa, mala'in ku kuwa sun shaidar mutane ɗaya suka sau